Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau abin da muka zo muku da shi shine amfanin gurji a fata. Idan wannan shine shigowarku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku saƙonninmu da zarar mun ɗaura. Amfanin gurji a fata, wanda kuka fi sani da kokumba. Gurji na ɗauke da sinadarin magance gautsin fata, sannan yana taimakawa wajen sanya fata sheƙi da laushi. Kashi 95 na gurji na ɗauke da ruwa, don haka yana da kyau a kasance wajen cin gurji domin samun lafiyar jiki da kuma maiƙon da ke toshe magudanar gumi, wanda hakan yakan haifar da fesowar ƙuraje, wanda sai an dage kafin a rabu da su. Wannan kayan lambun na taimakawa wajen rage ƙiba ga mace idan har ta kasance cin sa shi kaɗai, da kuma rage cin abinci masu nauyi waɗanda ke gina jiki. Domin rage ƙiba ko tumbi, a sami gurji sannan a fere ɓawonsa, sannan a yayyanka shi ƙanana, sannan a zuba a na'urar markaɗe a markaɗa shi. Sai a tace ruwansa, sannan a zuba cokali 2 na zuma a ciki, sannan a zuba a kwalba, a jijjiga kwalbar, sannan a haɗa da ruwan lemun tsami da citta, sai a riƙa sha, yana rage ƙiba da tumbi. Ƙurajen fuska, a markaɗa gurji da ruwa zalla bayan an fere ɓawonsa, sannan a samu auduga a riƙa shafawa a fuska sau 2 a rana domin magance ƙurajen fuska da kuma sanya sulɓin fata. Hasken fata, a markaɗa gurji sannan a matse ruwan lemun tsami a ciki, a riƙa shafawa a fuska da wuya kamar sau 2 a rana. Yayi kamar minti 15 kafin a wanke kullum. Koɗewar fata, a markaɗa gurji sannan a zuba kindirmo da garin alkama cokali 2, sannan a kwaɓa a riƙa shafawa inda fatar ta koɗe sakamakon ƙunar rana ko yawan shiga rana. A bari a fuska na tsawon minti 15 kafin a wanke. Yanƙwanewar fata, a markaɗa ruwan gurji sannan a samu ƙwai, a cire ƙwaiduwar, a yi amfani da farin ruwan a ciki, sannan a matse lemun tsami a kwaɓa a riƙa shafawa a wajajen da fatar ta yanƙwane, sannan a bari na tsawon minti 30 kafin a wanke. Ana so a riƙa yin wannan haɗin kamar sau 2 a rana a kullum domin samun gashi mai tsayi. A markaɗa gurji da ruwa, sannan a tsaga gashin kai, a shafa a fata har a cikin gashin kai ya ji sosai, sannan a samu leda a rufe kan na tsawon minti 30 kafin a wanke da man wanke gashi. Yin hakan na daɗa tsayin gashi a kai. Mun gode. A ci gaba da bibiyar mu a sauran